jama'a wai da mu a arewacin Najeriya akwai wanda zai iya cire kuɗin sa ya siya abu ya rabar saboda kaunar da yake wa rarara bara uba wahala kenan. Ni ban taba tunani akwai mutumin da ke kaunar rarara har haka ba, na rantse da girman Allah kenan. Bawan Allah nan da kuke gani ko ya cire kuɗin sa ya je ya siyo atamfofi da abubuwa ya rarraba wa mutane da yan mata saboda wai kawai kaunar da yake wa rarara. Ni rarara isa nuna masa irin wannan kaunar, na rantse da girman Allah baban Ibrahim ka roki Allah subhanahu wataala ya cire maka irin wannan san da kake wa rarara. Ni ban taba ganin soyayya irin wannan ba. Jama'a ba ku san me ya faru ba. Bawan Allah nan ni karan kaina ban taba sanin sa ba. Ashe yana bibiya ta a TikTok, ya ci karo da wani bidiyo na wanda nake tattaka rarara a wannan wakar da ya fito yace arewacin Najeriya na godiya. A wancan lokacin in kuna bibiya ta za ku ga bidiyon da nayi. To a ce tun wancan lokacin ya rike fuska ta, sai wannan bidiyon da nayi na mala akan wannan magana da yana yan kankara sai biyo ne yake cewa ba kai ka taba zagiyar rarawa, nake ce mai ba zagiyar rarare ba, na dai fito na yi raddi akan magana da yi na cewa arewacin Najeriya na godiya. Sai ce dan girman Allah in daina taba rarara, so da shi masoyin rarara ne mai kaunar rarara ne. Sai ce kai mai gida in dai rarara har gobe zai iya aran bakin mu ya ci albasa wa yan arewacin Najeriya wallahi tallahi sai na mai raddi. Ya ce mun dan girman Allah in daina. To da na fuskanci irin san da yake wa rararan kawai yana ta da Allah ya ce mai ba matsala na daina. Sai ce mun kai dan wani gari ne, in ce mai ni dan Kano. Wallahi alazim shekaran jiya bawan Allah nan sai gashi da ya shigo cikin jihar Kano ya kawo mun doya da manja. Wallahi alazim kenan na kalli doya da manja nace bawan Allah ya ce, nace wai wannan abin da ka kawo mun duk ka kawo mun saboda menene? Saboda kaunar rana kake? Yace wallahi alazim kawai ya kawo mun ne saboda lokacin na yadda akan na daina zagin rana. Nace mai to na gode. Haka na karbi wannan abin saboda ai ba a mai da hannun kyauta baya. Naji daɗi kuma ni ma a raina saboda kyautata mun din. So bawan Allah nan gaskiya yana kaunar rara kuma masoyi rarara ne. Ina roƙon wanda suke makusanta rarara dan girman Allah su kira wannan bawan Allah ko hoto ne rarara da bawan Allah nan shi ma ya samu salama a zuciyarsa. Amma ni na roƙon makusanta rarara dan girman Allah in suka ci karo da bidiyon nan ko wanda yake da access da rarara ya ƙara shi ya sai ya ji gaba rarara ya nemi wannan bawan Allah dan Gombe ne su zauna ko magana ne su yi da bawan Allah nan dan girman Allah ya samu salama a zuciyarsa. Amma ni na kasa gane wani irin soyayya bawan Allah ne yake wa rarara, na rantsa da girman Allah kenan. Ka cire dukiyarka ka raba abu kuma ba ran ga mu wata magana ku ji ba. Allah ya bawa bawan Allah nan duk wani abu da zai bashi na rayuwa, domin kana da motoci guda biyu manya wanda suke hanya, kana hawa ɗaya tara, kana tuka taka ta kanka ɗaya ana mu aiki da ita. Dan Allah me fi wannan? Kuma kana da matan ka uku, kana rayuwa ta jin daɗi, kana rayuwa a wadaci, ka ɗaura kanka irin wannan abun. Ko da ke ba mu ce ka ɗaura kanka ba, Allah ne ɗaura ma, amma kuma Allah baya ɗaura rai akan abin da ba zai ɗaura ba. Kai baban Ibrahim na rantsi da girman Allah ga cire san rarara a zuciyarka. Ni ba na ƙaunar rarara, ba na san rarara. Shi sa gobe jibi nake gaya ma cewa rarara ni akan kin kaina ba na tunani rarara na ƙaunar arewacin Najeriya, domin Allah ya ba shi damar da yan arewa ya kamata su samu sauƙi ta wasu fannaka, amma shi ke ƙara yin waƙoƙi yana nuna cewa fa arewa ba ƙorafi, kuma a haka kin nuna mai ƙauna kake nuna mai so. Hawa alaji gaskiya har ga Allah kai dai kana ƙaunarsa, amma ni a maganganun da nayi da kai wallahi ban yi tunani ma rarra bai san ka ba. Amma da kace min rarra bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, baka san ma inda zaka gan shi ba, amma kake mai irin wannan soyayya. Wallahi tun daga nan na san ci kawai irin cuta ce kawai ta soyayya. Wallahi Allah ya dora ma cutar da baraka.